Assalamu alaikum jama'a. Ina fatan kuna lafiya. Wato akwai wasu halattattun hanyoyi da ya kamata matasan mu su sani na samun kuɗi a yanar gizo-gizo waɗanda ba su da komai halattattun hanyoyi ne. So akwai jawabi ko kuma in ce akwai bidiyon da zan sa muku yanzu wanda ya kamata da ni da ku mu tsaya mu kalli bidiyon nan saboda ci gaban mu. Ina fatan za ku biyo ni saboda mu kalli wannan bidiyon. Allah ya sa mu dace. Ya faru. So hanyoyin da matasa za su iya samun abu ta hanyar halal ta yanar gizo ba wai sai sun yi cuwa-cuwa ko sun yi abu na haram ba. Na ɗaya shine za su iya creating content creation da mutane suke yi, ana samun kuɗi ta yanar gizo kuma halal ne. Sannan akwai masu sai da kaya, ana yin sana'o'in sai da kaya duka ta yanar gizo. Akwai masu sai da takalma, akwai waɗanda ma suke koyar da mutane ta yanar gizo, wato academicians da suke kamar in suna son dan tutorial misali na math ko english, kana wani jiha wani yana wani jihar kuma zai iya taimakawa a yi dukkan legit hanya ne na samun kuɗi. To sai kuma EFCC suna encouraging din mutane matasa cewa su yi kamar remote jobs, kamar ayyuka da kana wani ƙasa wani zai iya ɗaukan ka kwangila kana mishi aiki kai kuma kana wani ƙasa.